Allah ɗaya gari bamban. Wannan tasha tamu mai suna Jaura TV za ta ci gaba da kawo muku wannan shiri mai suna Allah ɗaya gari bamban. Ku dai ku daure ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa dan nishaɗantar da ku a cikin wannan shiri wanda za mu dinga kawo muku abin al'ajabi, abin mamaki, har ma da nishaɗantar da ku, wani lokacin ku yi dariya har cikin ku yayi ciwo. Salamu alaikum masu sauraron mu da masu kallon mu a daidai wannan lokaci. A cikin wannan shiri namu mai suna Allah ɗaya gari bamban. Yau muna tafa da wani shiri mai ban al'ajabi da kuma ban mamaki, inda muka yi karo da wani ƙasirgumin ɓarawo, wato ɓarawon zamani wanda ake kiransa da ɗan 419. Wannan ɓarawo ya daddage bai tsaya ko ina ba, tun daga garin Maiduguri sai a shagon Hajiya Mansura Isa wanda yake dab da hotel ɗin Nema. Abin mamaki, wannan ɓarawo ya ce daga garin Maiduguri yake, kuma shi jami'in ɗamara ne na Najeriya, wato masu baiwa Najeriya tsaro, wato sojan Najeriya, inda wannan ɗan damfara ya shiga shagon Hajiya Mansura Isa. Abin mamaki, ya shiga ne da siffofi kala biyu. Siffa ta farko ita ce, wannan barawo sai da ya taƙarƙare ya kira mahaifiyarsa waya, ya haɗa ta da Hajiya Mansura Isa suka gaisa a matsayin masoyiyarta. Daga nan kuma ya ce sayayya ce ta kawo shi wannan shago, ya taƙarƙare ya yi tattalar kaya ana gaya masa kuɗi. Haka ya yi tai, wannan barawo bai gama ba har sai da ya yi sayayya ta kimanin naira 100,000. To mai sauraro da mai kallon mu, ka zafa inda gizo yake saƙa, inda wannan barawo ɗan damfara ya ce mata ba fa shi da cikakkiyar lafiya. Kuma ba ma haka ba, a daidai wannan lokaci hutu ya zo jihar Kano saboda shi sojan Najeriya ne, an ɗan ba shi hutu ne sakamakon wannan rashin lafiya tashi, don haka ya kawo wa iyayensa ziyara ne a nan Kanan Dabo. Wannan barawo na zamani mai suna ɗan 419 ya taƙarƙare ya gama sayayyarsa ta kimanin naira 100,000 da wasu yankai, inda Mansura Isan ta karɓe shi hannu biyu, kazan tsohon jarumin ɗan fim mai faran-faran da al'umma, ga biyayya ga neman kwastoma. Wannan dai sojan Najeriya mai sakakin ƙarya ya gama sayayyarsa ya ce shi fa Allahn furri ba shi da kuɗi a hannunsa farare, sai dai ya yi transfer kuɗi zuwa daga akawun zuwa akawun, inda Hajiya Mansura Isa ta ce hakan ai ba laifi ba ne, mu ai daman mun saba haka, idan ka yi sayayya ka iya turawa. Take kwa suka tura mar akawun namba ya san kama wayannan kudade. Bayan san kama wannan kudade, inda barawon ya ce to fa ga kudin ku sun shigo, suna dubawa suka ga alat. Alat ya shigo bai shigo ba, ya ce saboda sakamakon rashin lafiyarsa zai koma gida, ya tattara kaya ya yi nashi ashe alat dai ba alat ba ne. Barawo ya zambaɗa mata damfara zamba cikin aminci. To masu sauraronmu, sai a dage a yi hattara, saboda suna nan suna yawo kwararo lungu-lungu, duk wanda suka samu dawarsa ta fada a kansa, to kuma fa a ranar fa su fa kakarsu ta yanke saka, don a ranar za su sha jarmiya a gidajensu, inda Hajiya Mansura Isa ta wallafa a shafinta na Instagram, inda take cewa na barka da Allah, Allah zai saka mini, wannan al'amari bai yi wa mutane daɗi ba, sakamakon duk mutumin da ya fito nema bai kamata a ce hakan na faruwa da shi ba, duk da dai hakan sabon abu ne a wajenta.
shagonta yana nan tana sai da kayayyaki cikin sauƙi da rahusa, amma ɓata gari na nan na yawo al'umma sai kun yi hattara. Hajiya Mansurar Isan dai matar jarumin nan na Kannywood wato Sani Danja ta ce ta bar wa lillahi wahidul qahar, ta bar wa ubangiji ya yi mata sakamako ranar alkiyama. Amma abin mamaki a cikin shagon akwai wannan kamarar mai suna CCTV ta ɗauki hoton wannan bawan Allah rangada ɗau in gaya ma kamar ya shiga studio, ana ganin fuskarsa fes in ka gan shi kana ganinsa kaga alhajin birni. Jama'a ku ci gaba da bin mu a cikin wannan shiri namu mai suna Allah daya gari banban. Ku dai ku danne mana subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawa. Za mu ci gaba da kawo muku irin wannan shirye-shirye masu ban mamaki, masu ban ta'ajibi da kuma ban haushi. Mun gode.